game da masu tambaya, dakta ba ku da ƙaramin maganin infection wanda za mu iya amfani da shi ɗan ƙarami da kuma wa'anda kuɗinsu bai kai ba. Wannan shine set na ƙaramin maganin infection ɗinmu, wanda mafi yawancin infection ɗin nan yara suna samu a masallaci ko makaranta ko kuma wajen wasansu inda za su fitsari da sauransu, wanda za ka ga kana ta shan magani kai kadai kai da mataka ba ka samun afuwa. To wannan mun tanade shi ne don wanda bai da kuɗi sosai da kuma yara ƙanana wa'anda suna da cutar infection amma ku iyaye ba ku sani ba, za ku ta shan magani ba ku samu sauki ba, kuna ta shan magani ba ku samu sauki ba, ku rasa inda matsalar ta tokare, alhali ɗiyanku ƙananu yara su ne suka ɗauko infection ɗin kuma suka goga mu masu ku. To wannan shine set ɗin da za a amfani da shi a ba yara ko kuma mutum mai ƙaramin kuɗi zai yi amfani da shi. Insha Allah wannan magani qualitative ne, sai kun yi amfani da shi za ku ga ingancin shi.